yaushe duk zuciyar da ba soyayya faɗi ka daɗa aibuce. So ne rayuwa ko yaushe amma wani lokacin matsala ne. Na shigai ina fara'a amma yanzu gani kullum zaune. Gashi ba abin na bari ba idan na bari da wazan jone. Tambaya nake yi maso wai baka tausayin yaro ne. Ka tausaya ka bar na hakan nan kar da ka sani in yo kwance. Wata sansanar yarinya ita ta jani na gigice, ta jani ta sani na sota a farko ta nake na yi dace. Ta sani a tabbikin su gashi duka kafafuwa na kwance. Nai ta yin gudu a cikinsa to ashe kwazan lalace. Gashi yanzu kai na kulle dole na ce kawai kaddara ce. Rayuwa ko yaushe duk zuciyar da ba soyayya faɗi ka daɗa aibuce. Soyayyar da ba Allah a cikinta me za a yo da irinta. Duniya ta sa a gabanta ashe ni kwata nake na yi mata. Dama ana ta ce min diya san ka bar ta irin ta sai yan wauta. Bakin alkalami ya bushe santa ya jani na nanata. Duniya an ce makaranta je ke gari nikin taurance. Muna soyayya babu irin mu biyu kenan. Ta zama Laila guna ni majanun a gare ta zancen kenan. Har zuwa take ta ishe ni gida kamar abin shi kenan. In ta so ta ganna a ranta duk hankalinta sai ka ga bainan. Wai ashe kawai ihu ne bayan hari kawai yaudara ce. Rami idan na cuta ne ka gina shi daidai iyaka ƙauri. Domin ta je ta dawo ka afka a cikinsa inga ta zari. Dan taura guda biyu ba a haɗa su a baki sai dai wari. Gara ma ki ɗau ɗaya in sansan ko kwa yaudarar ce jari. Da sannu za ki samu irin ki ko mai gare ki zai lalace.